kisan Allah. Yanzu yace a bashi, kisan nawa yace ne? Ki gaya mun ba. 500,000 naira. 500 na gaya miki. Yawwa, hairi. Nace. Zan samu 5,000 kuwa? Eh, hakuri, zannan ina ba da wani hot cheese ne zannan ka ci. Yace ne 500,000. Nace mishi to ni kan wai nace nawa duk 500 din yake. Ne kuma yake. Yace nawa ne charges? Kisan nawa ne charges? Ki guess? Nawa? Yace ne 100,000 charges. Kasha. Kice ki samu kuɗi? Kudi na samu na gaya miki. Ina yake? Bayan ya bani 100 din ma, ya saki bani kyautan 100,000. Na wani tunda sai wani uban labari kuke ta yi, ki cire min kuɗin, zaki ci ma ki je ki kai mun, wani labari miki ka abu. Me ne? Ka taba ni? Wallahi kika taba ya tsula miki wannan. Tun da zana kallo kina dukan mata ka faɗa, ita bace magana ba to ni wallahi kin tsula ya tsula miki. Wai na ce kin ga kai ka ki taba ni? Ki cire min kuɗin, zaki cire mun. Ka tashi ka tafi baran cire kuɗin nan. Ba ki cire ba. Ya isa. Tun da sai duka na kike akan me? Kina hira ko ki ta duka na yanzu an kai na asibiti? Dan duka yayi ja. Ni yanzu ba ni bazan yi ka tafi ba. Yanzu ke ki samu ne zai baki 200 ne. Eh, kai ma ba ka ce ba za a cire ba. Da wata mure ke shaje kuma kaman shaƙi akuya mure. Na ji yin kai gaba. Ni yanzu ko ni yanzu wai hira nake muku kuka banni. Ni yanzu ba da mai hira da ku. Shikenan. Ka za ku kara zuwa nan. Ba damuwa, ni ne ma har da wani yamman da kujera. Ba damuwa, za ku sake zuwa nan.